bismillah mana shaitan rajim bismillahir rahmanir rahim kun ga wannan ganyen kun ganta ko to na farko ana rubuta zuyina min nasi har zuwa karshe ita ake rubutawa sai a samu wannan ganyen sai a hada da shi sai a dake sai a samu gero idan aka samu gero sai ai salalan gera idan aka yi salalan gera sai a zo a samu turare kasdaji sai a hada da wannan idan aka hada sai a zo a dake to da wannan gera da wannan rubutun shine mace za ta rika dauka tana zubawa tana samun nono da wannan salalan ta hada tana hada da shi tana sha in ba ta shan nono sai ta rika san iya wannan salala shi wannan lakanin yana ƙara girman nonon mace ne saboda wata za ku ga da ta haihuwa dai sai ku ga nonon sun motsi a jikinta to bi iznillahi ta'ala in dai mace tana yi duk lokacin da ta sha sai ta shafa shi haka akan nonon nata sai ta maida rigar maman ta rika sawa abinda za ta rika yi kenan bi iznillahi ta'ala mace ta jarraba wannan adadin sati uku in Allah ya so ya yadda sai ta ga yanda nonon ta za ta cicciko sannan in suka cicciko mata yanda take so to sai ta bar shan shi haka abinda ake yi kenan mata ku jarraba wannan shima za ku ga ikon Allah za ku ga abin mamaki Allah ya sa mu dace Allah ya taimake mu Allah ya ba mu nasara assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala